Yeah! Put your drinks up! DJ Smith, bring the beat back. A tashi wa Aisha ne ta kira ni ka gane? Aisha. Yanzu ka ce mata ba na gari ka gane ta ce wa in ta ce ma ina na je kawai ka mata wani karya kawai gashi. Mata wani karya kawai. Kai wai kai sauwa. Ba shi bane zibo ne wannan. Bayan ya fita ya shiga bayan gida. Ya fita bayan gida tun da safe ya shiga yin kashi. What? Look at his lips! Ba da mu wani ka zan gaya masa riki da. Ba na salama ita. Banka ce ma ne ka gaya mata yana tashi. Why are you running? Na bar kasa mai gabaki dai ba. To. Waka.